Allazi waidin Allah cishe mu Allah cishe mu haka abin yake. KBC Production HMB ba wurin zama duniya Safwan SP Hassan BK Safwan ba wurin zama kusa da nesa ba wurin zama duniya ba wurin zama muna mika godiya kusa da nesa muke mika godiya kusa da nesa godiya ga sakon da ya zo a WhatsApp yan arewa suka so ne sai ne rise up in babu ku sana'ar waka ta wasu a slow ku ne dalilin da yasa nake hawa flow ko ina na shiga hannuna na rise up neman kuɗi ya saka to yake ɗag blow ni buri na fata kawai a ce na blow Instagram, Twitter, har inside club babu ja da baya koda na ga na glow saboda haka gashi har waka na kirkiro akan kiɗa ina kata'i suka ce ina kara'i salati bayan insha'i Allah bidda mu jafa'i ranar safa babu fashi sati after sati sanyi bayan zafi saboda ba matsafi sannan zamu wuce gabi mun zo da sabon sauti kansa muka daura baiti karka ja da wanda ya iya ka zo wurin zama duniya ba wurin zama muna mika godiya kusa da nesa muke mika godiya ba wurin zama duniya ba wurin zama muna mika godiya kusa da nesa muke mika godiya ina da rikici kamar kasetin radio a sani na lady aka kira da kwikwiyo burina ya cika kun fara ganin bidiyo bayan masallaci hanya ta sai studio muna da dubun wakoki dubu na audio burinmu ya cika kun fara ganin talabijin Allah ya yarda waje ja ta ubangiji dole wurin maulidi a buga mandi lokacin mu ne mu godewa ubangiji salon kiɗin bikin zine ya kiɗin ina killing the beat cikin hustling drum it up and breaking down ina rapping pacha kidan na makacha kamar malam fata ku daina ma wata zafi kamar wuta sai na masa rugu kurar ta mun budu ba wani hutu ba wani rudu ba wani mugu ba wani guntu ba na singin guntu ba wurin zama duniya ba wurin zama muna mika godiya kusa da nesa muke mika godiya ba wurin zama duniya ba wurin zama muna mika godiya kusa da nesa muke mika godiya Hassan BK alongside Safwan SP we are dropping this one just for you.